Ya shugaba da dina zaratan mannaye kai ne haske mara iyaka nuna manzan Allah cikar nasaba gatan dukkan ibadunna manzan Allah ya sunna gare mu sharin ugaye ne nake barne mai kyawawan halaye lade dadi da mai zaratan mannaye sayyidul kaunai da dole ne kuma gaisa manzan Allah cikar ƙasa har sama babu mai iya gane ka manzan Allah shi ne ya san ko kai waye ne nake barare bai ka sarki Ali ya sayyidi na bai ka sarki Ali ba duniya sirri a gabanta aljanna ne ya sayyidi na bai ka sarki Ali ya salihu wasu bawu sunan ka ne ya sayyidi na bai ka sarki Ali ya shi wani shewa ai shehu ne ya sayyidi da bai ka sarki a daidai ya tafara a gidanka yau na jira ya sayyidi da bai ka sarki a daidai fatima zahara da khadija tulkubra ya sayyidi da bai ka sarki a daidai sai a wahid da mu ba san ka ba ma gudu ya sayyidi da bai ka sarki a daidai kun zo ka karɓe mu kuma ka duba lamarin mu dattijo ya sayyidi da bai ka sarki a daidai ka maganar ilimi kai ne kaɗai malami dattijo ya sayyidi da bai ka sarki a daidai sai ana razumi sarki gwanin lazimi dattijo ya sayyidi da bai ka sarki a daidai sai ana razumi sarki gwanin lazimi